Hausa Afirka ta ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar. A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Hakika menene wannan jawabi ne ingantacce. Menene jawabi ingantacce? Ka san shi a harkon abu duk abubuwa da ka sani na duniya ana sanin harkon shi karshe ne ba a sani. Ko menene da ka sani na duniya za a san harkon shi ne. Menene da ka ta fitina kenan. Duk fitina da ka sani ta duniya ana sanin harkonta, ƙarshen ta ne shi dai ne abu mai wahala a ce to ga ƙarshen ta to shi ne mai wahala. Duka irin wannan yanayin ne me yake suna irin yanayin da ainihin wannan turawa suke wa mutane, irin wannan yanayin ne kuma kuka ɗauki shi. Kuna ganin mutum na tare da mutane sai ku ce ku yi ƙoƙari ku zabura ku je gare shi ku yi abin da kuka ga dama da shi. Babu wani wanda za shiga a ce ko na tare shi ko na bayan shi ko dan uwa ko mila. Dama abin da ke da kwai dama sai kun kokari kun ga dama kamar wanda yake dan uwa ga da take tare da shi ne wannan abin da ya shafi dan uwa. Kun yi kokari kun tabbatar ga tsakanin mutum da dan uwa ga abin da yake ciki, kun san abin da ke tsakanin dan uwa da dan uwa, kun san abin da suke tare to shikenan sai ku yi da shigowa. In kun shigo kun sai da za ku zo da zalunci, in ka zo da zalunci to shikenan ma'ana abin da kuke kallo dai ku gurin ku mutum wanda shi kadai ne. Duk abin da aka yi ko me aka yi za mu hauka mu ne mai ya za mu yi nasara akan abin za mu riƙe mai abin da muka ga dama ba wanda ya sai hana tunanin ku kenan. Alhamdulillah mun gode ma Allah, amma kuma na ganin wannan abin da shi dai a ƙarshen shi dai ba abin da za ku yi kunya za ku yi. Wallahi lazimi a ƙarshen dai wannan abin ba abin da za ku yi kunya za ku yi. Dan yanzu menene za a kallo yanzu kenan, abin da za a kallo yanzu sai ka diba kamar yanzu wanga nan gashi diba shi gashi kana ganin shi yanzu wanga nan gashi gudun hijira ake. Yanzu ana gudun hijira zuwa ina ne yake gudun hijira, ana gudun hijira zuwa mike sunan garin zuwa Agadas gashi diba shi gashi zuwa Agadas ake gudun hijira, zuwa Agadas ake gudun hijira ake can wurin alaɓe da shi da matar da yake aure ko in ce da karo shi wanda yake dauke da ita. Ai tun kai aure ta ya san ko zuwa nawa yayi tare da ita, tun kai aure ta din ya san ko su nawa yayi zina da ita. Shi wanga dai wanda na nuna muku tun kai aure ta san ko su nawa yayi zina. To shikenan yanzu abin da za ka kallo mene ke sunan ka yanzu Isa Gaya ka cire shakka dama wannan abin da dama Nasiru na tambaye ka, na taba tambaye ka na ce maka na taba zuwa gidanka ka ce wannan nawa taba zuwa gidanka ka ce na tambaye ki me ki dalili ka ce kawai ai hakuri. Yanzu ga hujja ce ka ce mutum ya hakuri saboda Allah na hujja ce ka ce mutum ya hakuri ne wanga da kai ne ki hujja ce ka bude bakin ka ce wai dan Allah kai hakuri kamar yaya dan Allah kai hakuri ce irin magana ce wace irin magana ce ka ce mutum ya hakuri. Ka tashi ana zama na wuri guda ka tashi kai da kanka ba tare da kowa ba, ka tashi ka yi mummuna aiki muna ka tashi ka haɗa kai da kanka za ka haɗa wannan abun ka ce ka yi niyya yi wanga abun za mu yi shi in muka yi hakan ga insha Allah duk abin da za a biyo baya mu ke maya ko dangin mu ke mulki ko wane ne dai abin da ke da kai almuhimmin dai dole dai mu za mu sha. Ko menene ko ana taɓa wake sunan shi wannan shege dan maimai an dauko magana dan maimai kana cikin zahin dan maimai an zagi dan maimai kana yin zahin shi bai kamata a zagi dan maimai ba. Dan maimai bai haihu kirki ba wallahi, dan maimai bai haihu kirki ba wallahi, dan maimai bai haihu kirki ba. Shi kan kashi ba ne kirki bane ba kai ka fahimci abin da ke da ko na ga amma ba yanzu ba bayan tasa wannan taku daga Magga zuwa nan wurin abin da kalli in bayan tasa wannan taku daga Magga zuwa nan wurin ba wallahi ko zanen su a ce zana mutum suna sai dai mutum ko da girman shi a maki suna shi kan kai Ibrahim dan mai dan ka tsaka diba aiki duka bai wuce
shekara ta kai 45 ba da canza mai suna ɗin Ibrahim. Tunda suna kawai wanda ya uban shi na mutuwa ne kuma uban dama ba sunan kirki ba aka ɗauko wannan suna aka azama shi ko mene za ka kallo yanzu kawai mi za a ce yanzu abin da za ka kallo kamar yanzu wannan garin da kuka tasu wannan magada kuka tasu wannan abin da za ka kallo ke wannan magada kuka tasu kasa yanzu in ka tsaka diba abin da ta doko daga magami ne ta doko daga zinan na ita ce ta doko daga waya bayan an tashe ku an maido ku nan wurin da kuka zo da nan mine ne kokari aka maka ce ku zo ku zauna amma wannan abubuwan ku kiyaye shi to da man dai ku mine ne kuke kallo to abin da kuke kallo da man zaman da aka yi muna tare da ainihin tsohi Allah ya ji kansa Allah musu rahama zaman da muke tare su da man ana zaman tare su kuna ganin kamar sun tsare makuri kuna ganin kamar wanda ya shahi ma shi na ya tsare makuri ba ku ganin kowa sai shi gani kamar ya tsare makuri ya hana ku abin da kuka dama wanda ya haihe ni kuna ganin ya tsare muku ya hana ku abin da kuka dama to shikenan lokacin shi ya wuce yanzu sai kuke ganin to shikenan tun da ya wuce yanzu abin da kuka dama shine za ku yi banza ta hawa dauka za ku yi to mu alhamdulillah wallahi mu uwa mu huska ce kawai suka kauda wallahi uwa mu huska kawai suka kauda suna nan wallahi ni dai ma shi na huska kawai kauda. Get up, stand up for your right. Get up, stand up for your right. Wallahi ni ma shi na huska ce kauda alhamdulillah Allah ji kanshi Allah mai rahama kuma ko yanzu muna tare da abin da duk abin da yake muna tare da haka nan insha Allah ƙara ne ake sama ba rage ake ba mu ƙara muke sama idan ku fahimci abin da ke da ku wannan waɗanda da ke tsakanin da ku na sani waɗanda gani ke tsakanin da ku ai waɗa ba kamar ta da hakuri wannan ba waɗa bane wanda a ce wai sabon waɗa ne tsohon waɗa ne tsohon waɗa ne to shi ne ake ganin yanzu wanda ya kamata ya kare kan wani ga kai na kamata ya kare. To shi kenan alhamdulillah wannan abin da insha Allah wannan abin ba abin da za ku yi banda kunya insha Allah ta za ku yi kanku kanta kuma da za ka ganin kamar kasar da kake menene kasar da kake gani kamar wannan shege wanda ke tare ku ce innocent tsoni indi da gaske ne kana san ta kira ku dan jira lokaci dan na san duka kuna shigantaka ce ta kankanan lokacin kun ya riga yi wallahi kuna shigantaka ne ta kankanan lokaci indi da gaske ne kai innocent tsoni kana san ta kire ko kuma shege abubuka dan Hashim kenan ko wance da yan kungiya gaba indi da gaske ne kuna san da yan ta kire ku to alhamdulillah ku bari lokaci ya kusa in da gaske nake in ƙarya nake za ku gani in kuma da gaske nake za gani kuma lalle in kwakwalwa ta in tana aiki da gawan gaban za ku gani in kuma ba ta aiki da gawan gaban za ku gani saboda wannan abubuwan da yake kamar ka gane ko zuwa gaba ko haye soja ko shugaban kasa ko ka haihuwa na riga na ginda yawan ga abu ne na riga na ne in akwai namiji cikin ku sai ka hito ka yi ko kuma ka hana ka ce ba za a yi ba ko kuma ka ce lalle wannan abin ka san yanzu za ka tsaye da abin ma kwata-kwata a barka nake to don haka ne da aka yi wannan abubuwa dan daga cikin ku ba wanda za a karata sawa ce shi namiji ne ya shala an tsaye da wannan abin babu shi kuma ga dalilin tsaye da wannan abin ko ka ga makan kunna fitina kuna tunanin muke sunan ku kuna tunanin ku gobara kuna tunanin wannan wajen kuna tunanin babu wani namiji sai ku ba maganar maza kuta ce ba ma wannan ba kai maganar maza kuta kamar kai ga duk abubuwan da lokacin shi ya riga yi duk abin da kuma lokacin shi ya hakika haka za a ki ka cire shakka wala duk abin da lokacin shi hakan ga abin ke tawowa kana ganin ka san mutum ya san ka kai abu kake ganin kamar ka mai abu kadan zai zo ramadiya kuma wallahi hakan ne yawwa kuma wannan abin da muke kuma alhamdulillah Allah ƙara mana ƙarfin gwiwa gobe mu yi har lokacin mu ya ƙare muna yi kuma wallahi da kaji na ce ba za na bari ba dan wallahi sauki wannan abin ma ina nan dan ina barin nan ko sannan za na ƙare ina barin nan bi idan Allah ta'ala sannan za na ƙara wannan abin ya shiga cikin kwakwalwarku kuma dan mai da ba kusan a zage shi dan mai kuna dibin dan mai ma zama duk zaman da ake dan mai
duk matan da aura bai taba sakin bai taba cewa ya saki mace ba sai dai dan ta dai kawai dauke ta ai daman matan da suke zama tare shi kawai mace ce ta ga ta samu abin da take so shikenan ta dauke dan ta koma da yoge shikenan kuma ya dauko ta haka ke ta tun da ka tsaka diba dan mai hayyan mutu wallahi dan mai hayyan mutu kan gina bai san shi ba tsakani na da Allah dan mai hayyan mutu bai san kan gina ba kuma kun san da gashi duka yanzu ya kun zo ku malamai ne wani ne to wallahi cakira duk wanda yake masallacin cakira sallallahu alaihi kafiri ne ni ne kyau da gashi da ya yi masallacin cakira wata yake sallallahu alaihi kafiri ne assalamu alaikum